Shararre fitacce wannan aka fi sani da jarumi wata kawo musu birka wanda yake taka rawar gani yake fitar da agogin shi iri daban-daban duba da wannan fitaccen ma yake taka rawar gani kai tsaye muka kawo muku wannan fitaccen bidiyo a cikin wani channel mai albarka mai suna Sawawa TV dan ka kasance ba goma abocin bibiya channel din a kowane lokaci zan so da ka danna mun kalmar nan wacce aka fi sani da alamar subscribing da kuma alamar kararra domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar wannan fitaccen channel din kuma kana sauraron dukkan wasu fitaccen aika wanda take kawo muku a kowane lokaci tabbas wannan fitaccen ma yana ɗaya daga cikin manyan mawaka wanda suke taka rawar gani kuma suke fitar da agogin su masu daɗi masu razuciya sai da idan suka fitar da haka zaka je ka ji daɗin ta kuma zaka yi wani ta kai masu commenting din daɗi to muna gare muku godiya don share da commenting da liking da kuke mana a kowane lokaci hakan na ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma wannan kuke ji kuke ba da shi amma ku yi masu commenting din daɗi to mun gode sosai da ziyarta mu dauka a cikin channel din hakan ina ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma wannan kuke jin daɗin ta kuke jin daɗin sa amma ku ba da su ko ku yi musu commenting din da to muna kare muku godiya muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel din mai albarka kuma haka yana kara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma kuke saurara kuke jin daɗin su kuma kuke yaba da su amma ku yi commenting da liking a cikin su da jin daɗi to mun gode sosai ziyartar mu da kai da ziyartar mu da kai a cikin channel din shararre fitacce wannan aka fi sani da jarumi wata kawo musu birka wanda yake taka rawar gani yake fitar da agogin shi iri daban-daban duba da wannan fitaccen ma yake taka rawar gani kai tsaye muka kawo muku wannan fitaccen bidiyo a cikin wani channel mai albarka mai suna Sawawa TV dan ka kasance ba goma abocin bibiya channel din a kowane lokaci zan so da ka danna mun kalmar nan wacce aka fi sani da alamar subscribing da kuma alamar kararra domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar wannan fitaccen channel din kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku a kowane lokaci tabbata wannan fitaccen ma yana ɗaya daga cikin manyan mawaka wanda suke taka rawar gani kuma suke fitar da agogin su masu daɗi masu razuciya sai da idan suka fitar da haka zaka je ka ji daɗin ta kuma zaka yi wa da ta kai masu commenting din daɗi to muna gare muku godiya don share da commenting da liking da kuke mana a kowane lokaci hakan na ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma wannan kuke ji kuke ba da shi amma ku yi masu commenting din daɗi to mun gode sosai da ziyarta mu dauka a cikin channel din hakan ina ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma wannan kuke jin daɗin ta kuke jin daɗin sa amma ku yi ba da su ko ku yi musu commenting da to muna kare muku da muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel din mai albarka kuma haka yana kara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma kuke saurara kuke jin daɗin su kuma kuke yaba da su amma ku yi commenting da liking a cikin su da jin daɗi to mun gode sosai ziyartar mu da kai da ziyartar mu da kai a cikin channel din da alamar subscribing da kuma alamar kararra domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar wannan fitaccen channel din kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku a kowane lokaci tabbata wannan fitaccen ma yana ɗaya daga cikin manyan mawaka wanda suke taka rawar gani kuma suke fitar da agogin su masu daɗi masu razuciya sai da idan suka fitar da haka zaka je ka ji daɗin ta kuma zaka yi wa da ta kai masu commenting din daɗi to muna gare muku godiya don share da commenting da liking da kuke mana a kowane lokaci hakan na ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma wannan kuke ji kuke ba da shi amma ku yi masu commenting din daɗi to mun gode sosai da ziyarta mu dauka a cikin channel din hakan ina ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku kuma wannan kuke jin